يقول لي ما بدل من الله ما لا يقول لي كلام سلمان شبه اللي يبقى الناس ولو ما كانوا عزيمهم عليهم المكان الجمهور سنقوم على مكان النظافة يرمي سوى أقول لك سنة سنة أي كسارة سنة كذا سوا يقول الله إن سنة شاء سنة إيمان سنة الله سنة من الله سنة الإنسانات سنة أما هو أقول مسألة الكلام سنة الله وترو بلام في جنا فما ولا ولا نرشين كمبس شيء الله إن أي إنسان هذا أنا جابني جسم جلسة سوى يقول سيارة شوى شيمة من بيتي سيارة من شوى شيمة من حلالي سيارة من قوية سوى تعالى جدا وكما عايك عايك من جو أما الله إلا أبعاد ينسى هي أبعاد من أبعاد ينسى هي أبعاد ينسى من أبعاد تنابو ينسى أنسى من تبتان ورورا وانا شيء نتجم تجد نفسه ثم أنا ورا من أبعاد بايا بتحبس باكم يا سام يتابعون ما بايا سام وتوسيع مني بايا سام زوال لاجيا أزوج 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 سيسا نعم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا يا يبدأ كمان يا زود تسكر من كيو
a cikin mutane dan a ce mutumin kirki ne shi a kuma zahiri aikin da yake a koye mummunan aiki da kuma yadda suke wannan aiki a koye suna ganin cewa ai sun ma wanda ta mutane ne ba ku gane su ba ba da zafi su kuni lati mutation domin aka gane shi ai za a yi yanke alaka da shi a ce ba mutumin kirki ba ne to sai dai ya rika shigowa cikin mutanen kirki ya ce shi mutumin kirki sannan kuma ya yi duk mutanen banza wanda abokan aikinsa aikin banza sai shi a haɗa ma ai wa ayo da aiki kamar da aikin banza fara na shi da Allah ya ce wala kila umanu kuma wala nasu wala kila umanu kuma ka ce musu ku yi imani kamar wala nasu kamar yadda mutane suka yi imani kawo wani kawo wani su ba sai su ce wai a domin ba imani kamar yadda wawaye suka yi imani suna ganin kai su kamar suke da mutane su wai masu rayuwa ne su ne waɗanda ke za su yi mutane za su rena hankalin mutane su mutu da fuska a sak a kan cewa su mene ne su karɓu a imani a karɓe su a zauna lafiya da su suna ganin suna kai su yi kawai wani su yi abin da ake cewa wani su yi ba sada su yi abin da suke cika su lokacin da su lokacin da wata fuska su lokacin kuma da wata fuska to wannan ku shi ne abin da Allah ba ya so inda a ce tun farko sun kasance cikin kashi da kashi na farko na kafarai da kan sai a yaƙe su a yaƙe su ko su ba da su yi imani su gaba addini ko kuma su biya jizya zaman cewa suka ƙarshe na wannan musulunci amma su ba su ƙarfi imani ba sannan kuma ba su ku nuna cewa su kafare ne ba ba su kuma yaƙe su amma kuma sun taɓa daga cikin musulmi suna yaƙar musulmi wannan shi ne munafurci wanda a rashin na tuna yana cewa a ya fi munafurci salasa a yi munafurci guda uku ce da harasa kaza ba in yi zance sai ya karya na kullum shi baya so a gane shi in zai maka zance sai ya karya wanda wani da aka lafa in kuma ya wuta alƙawari sai ya karya wani alƙawari ba zai zai alƙawari ya cika ba zai ne kada guda baki an gaba shi amana ko ta magana ce ko kuma alƙawari ne ko na kuɗi ne to sai ya mai kansa sannan kuma ko za a cikin kana shi ne ka can a ci sirka can alamun guda uku idan ka ba shi amana sai ya sha mana ne ko yana abubuwa guda uku sun jika an gara musu a an gara musu a cikin su ko yana mutane sun da cewa lalle su a cikin mana musamman na madina su ne suka zama kamar kamar wato abin da ake cewa na musulmi da sana kamar sani su shiga cikin abin musulmi suna kawo wa barna a gina ba abin musulmi su har kullum burin su musulunci ya ci baya burin su su kawo a cikas a cikin abin musulmi wanda kuma ina yana kamar bayanin su cewa rama mutane uku ne ga wadancan ga gabriel jerry sannan ga wadanda kai a tafiya ma ga su wani bayani a cikin wannan sura ana nuna masu mafi su na وإذا نقول الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. وإذا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يسعد بهم ويبدون في حياة بنعمهم أولئك الذين سبقوا الأجر الأولى كما أردت كانت مكانا مدرين
تغسين سيكون رسول ولا رب الذين آمنوا إذا التقوا بالمؤمنين قالوا سنقرأ المعاتب من المؤمنين إن زكاة المؤمنين دعوا أمنا أتنا لا يولا أتسين مجتمع مجتمع لا أتسين سوسين كده زكاة لا دعوا دعوا نسمين دعوا كما يمو دعوا دعوا كما نسوى دعوا نسمين بقى سنقرأ سنة عدد سنة عدد إن زكاة المؤمنين sensi ai mawu iman da wani ne ne shi mun yi wanda lalle a kan nan gaskiya ne abin da zuwa da shi ko hali gaskiya ne da abin da kike wannan cewa akwai misali akwai jaddadi akwai wuta akwai tana da mun iman da mun gaskiya ne sannan kuma da kuma sauko ne mun ne sina da wannan abin da ba ba da wannan ba saboda tsoron kada wani abu zai zo a gane su a yarda su tun daga baya za a rabar ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam musulmai suna neman kariya suna neman wani zama amma daga baya annabi ya rura a madina ya yi ƙarfi ya samu goya baya ya samu hasuwar da kasras duk da munafikai ba su fahimci ba sirrin kaɗan daga cikin shafi abdullahi bin salam daga cikin yahudawa shi ne ya musulunta amma yahudawa banu kwaila da banu kailaka da banu dir ba su ga musulunci ba amma duk da haka an samu kawo da alkawuska da hausar da gazalat sun imani da annabi sun karɓe shi sun ba shi neman zama a garin madina wala wata da kun zuwa sa ai sun yi tumakiya da shi tun a wurin da aka yi rata laƙawa tun da farko kafin ma a zuwa sabbin mobile ai sun yi biyar da kwan da kula da rata kwa a saniya wanda an zuwa an samu aka yi agreement aka yi nuna wani abu a cikin tsakanin mutanen madina da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da musulunci a lokacin da kuta suke zuwa za su yi ake haji yakan je yakan yi su kwallo-kwallo lungu-lungu ila musulun musulunci ila sha sha ta makala ne sannan suka yi wannan itimakiya da shi suka yi wannan referendum a kan lalle za su yi kare yin musulunci kuma suna ba shi goro da yata in ga ya samu wata rawa a garin da yake rayuwa makka to suna so ya hijira da kowa da nan su madina domin za su ba shi kariya a garin madina a nan yake da suke da bayyasa to idan har ka zo garin madina na kowar kariya za ka yi addinin ka yadda Allah ya ce ka yi sannan mu da mu kowar kariya mu kuma za mu samu inda ya yi a agreement ne ko da fatin ne ne wasu na sa a ce shi ne sabu sa lalle kuwa in na kai haka kuma za ku samu aljanna za ku samu aljanna in har kuka da kare addinin nan ya ci gaba kuka wanne addinin nan ya karbo jama'a sai shigo musulunci nan to ku sai ku kuka shiga aljanna to nan da ke suka sa har ku suka yarda a kan lalle in har ya samu wannan sallama a garin madina to yau ya zira a garin makka yau ya zira zuwa madina za su bashi da abin da ya gaba da su bashi na kariya domin ya yada aminsa kuma haka haka yi da aka zuwa garin madina an samu suwa na musulmai wanda suka gaya tuwa na biyu sannan da kuma da kuma shi sabir zakka da lafiya ya koma su musa ta kuma yi ya zo ya ce wani ba su a biyan musulunci ina koya wasu karatu ina wancan ba a gidan da musulunci ne shigawa sannan ga yahudawa wanda su ne matsara garin madina su ma sun yi da a dogon tarihi su suna garin madina sun samu a su uku ne akwai wani kai ruka akwai wani nadir akwai hausa akwai kuma akwai kara akwai asalin garin madina su ne hausa wa kazanci sai kuma cewa a cikin garin madina an samu mutane kara uku
أنا
Thank you.